taya ki murnar ƙarin girma daga safe zuwa dare. Yi yadda kike so, kowa ya hau doki jin sa yake sirri, kafin ya sauko ya gane waye. Ba a gane halin ki ba, ba a san abin da ya sa kike haka ba. Ba zan bar ki ba domin ke na ba mallakin kaina. Kukan zuciya ba zai kare ba in na rashin ki kuna. Ba zan bar ka ba domin kai na ba mallakin kaina. Kukan zuciya ba zai kare ba in na rashin ka kuna. Dukan zuciya akwai su a cikin ta ba ƙarya ne ba. Ni ma sanki ya shiga ya zauna tabbas ba za ya gushe ba. Komai zan faɗa a kai nake gaske ne ban yi ƙarya ba. Yama kin sani. Ya kamata a ce ko koma kin ƙaro wasu kaya. Haba Jabir, kana zargina da ba wajen aiki zan je ba, zan tafi gidan biki ne? Ba magana zargi bane, ina so in bi kayan ne saboda doguwar tafiya. Gani ban sani ko za ki daɗe ko ba za ki daɗe saboda halin tafiya. Kin ga idan kwana ya kama ki, sannan kin ga sai ki taura. Akwai abin da yake a ran kuma ka kasa. Kuma na ga kamar kana zargina ne, aiki nake zuwa kuma ka san inda nake zuwa. Garkuwa ana yin ta ne saboda baƙar rana. Ana iya haɗuwa da ita saboda bacin rana. Na ga kamar zancen nan ba zai ƙare ba saboda ba mu da isasshen lokaci. Ka san halin 'yan garin nan